J'ai des iPhone. Attendez. Asa a bin da ke gaban mu a gaban mu. Gaskiya lokacin ana yayin siyasa akwai wani bature na jaridu wanda ya zo ya same ni ya ce kwando ce ta ba shi aiki jeje ya fara nuna wa mutanen su kiwo na zamani na je na samu lokacin Buhari bai dawo ba yana lantar kuma yana zanta na ce masa wannan abin babban daja ne waɗannan sun gane cewa mu kanmu wanda muke noman nan noman halar banza ne kuma sun gane cewa in an cigaba da kiwo yadda muke yin nan babban matsala ne ga ƙasa kiwon nan da muke yi dole a sake dale jojo yadda muke madara da muke yi a ƙasan nan bai kai 2% da madara da ake nema a Najeriya ba. Wato cikin kashi 100 kashi bai kai kashi 2 ba. Madara da ake a ƙasar nan bai kai kashi 2 ba. Madaran da Najeriya suke nema yanzu kuma bai kai kashi 1 ba. Madara kuma duk duniya an san cewa madara ne abu ne mai amfani ko ɗanka ne bai sha madaran uwansa ba zai tashi yana da matsala dole ne uwansa da ba shi nono sha in ba haka ba kwakwalwansa ba zai haɗu ba akwai mutane mu dewa wani jauro zai matsa masa dole bar gari ya tashi da safe shiga daji da shanunsa ba zai dawo da yamma ya nemi inda zai kai wa saniyansa da samu abinci a yi kiwo bayan da bature bai yi ba mu gyara yadda ake kiwo a ƙasar nan ba mu yadda ba mu kanmu ne ba mu yadda ba an zauna a kai taurin kai ana shi gyara kamar da ya kamata a ƙasar mu shi ne da kake nema saniyanka ta baka albarkacinsa ga filin ba ma amfani shi ko kana da filin ba ka san ma abin da za ka shuka ka ba saniyanka ba ko indiyan nan ka je
garkiyar maganin shi ne filin saniya na inda take gaba mita ɗaya ne da mita biyar one meter by five meter iyaka ke nan saniya a nan shekara da shekuwa na ta daji kana wani kiwo wannan jahilci ne an bari a America tun 1862 aka hana makiyayi ɗaukan saniya yana yawo a daji kafin nan Allen 1847 ta ce ba batun kino kana bin daji haka kuma Germany 1850 ta ce ba batun daji kana da shanuka except for exercise lokacin sama ya zo kaman haka ana ba shanu dama su fita su yi exercise domaki lokacin a shirya tutun haihuwa da zafi a ƙasan arewa da mu dusaniya haihuwa tana haihuwa kowane januwari tana haihuwa a shekara ta kai shekara tara zuwa goma tana haihuwa inda take kai ba batun shiga daji ba batun shiga daji ita fitar daji exercise bijimi shi ke neman exercise ko a gona na ina da ya tunan wani exercise nan abin motsa jiki ko? Abin motsa jiki bijimi tana da abin motsa jiki domin ita ne take tashi ta haka sai barbara tana neman kashin bayan nan cikakken kashi mai ƙarfi don da samu ta tsaya a kashin baya ke barbara ta je indiya gashi kowane gida na daji yana da a takai saniya ɗaya ko saniya biyu na shan madaransu da wani ake karɓa da safe ana biyan su kuɗinsu ya haka saniya a yi tatsa mai siya ya zo da abin da mita ya ɗauka ya duba quality na milk ɗin ba kai albuska ɗauko wani ruwa ka sa ba kuma nawa ne madaran nauyinsa yanzu gona na jin ba don na zo na ina abin nan shashanci a abuja ba da yanzu ka je gona nuse bore fa za ka samu idan bijimin ba zai yawo ba yana da joga in ya tsaya zai barbaran nan yana so ya tsaya a bayan kafin sannan sosai sa'adiyar nan kuma ta taki ba a nan zai zo in tana neman bijimi akwai sa'in da za ta nuna maka tana neman bijimi sai aka bijimi a mata barbara in ba aka ba ma yanzu ma zamani ka ɗauko saniya ka fi sa bijimi ya zo mata barbara ba ya wuce muna artificial insemination mu ɗauki
Manin Sariya da muke so daga America. Ko Germany ko ira. Shine za a sa mata ita ce za ta haihuwa. Duk wanda da naka da take baka uwan tana baka lita 150 a takaici ko first generation zai baka 2500. Ka canje iri shanunka. In an sake next one za su baka lita 5,000. Saniya za ta baka lita 5,000 tsakanin haihuwa da haihuwa. In kuma ka ƙara mata wani bijimin ha za ta kai tana baka lita 70,000 a shekara. Ka kaɗa ma ba ta da hankali. In ka shekara ba za ta yi akwai trough. Yana da bell, yana da abin nan conveyor. Kashin nan yana tashi ya tafi wani farmer inda za a je a mai da shi fertilizer sauransu gas. A nan kashin yake wucewa. A baya kaɗan akwai inda ake tatsa kowanne suna jari haka. Saniya ko a gonanmu nan ta san yadda za ta yi haka. In ta sa tsohon mata tsatsa ta sa abin nan hantsanta a ba ta ta hantsanta ya kama yi tatsa. Akwai wajen yin kashi kashin nan sai ya tafi ha inda ake fatalaja a kukun gafin. An ba mata mita ɗaya mita biyu ba inda take kwanciya. Kuma kansu masu hankali idan tana so a tatsata za ta je ta gabanan ta yi haka ta tatsi kanta. Ba suna da hankali su. An fara wannan kamar yadda na faɗa maka a America 1862. Domin takarda da ɗan rubutun. Sa'an nan kuma na faɗa maka Allen 1947. Germany sun fara wannan 1850. Germany suka fara yin wannan nasu a ƙasansu. Bature ya ce 1952 mu fara wannan mutu. Yanzu waɗannan suna so inda muna da hankali ɗin kudu sun maka sigina kuma wallahi na faɗa Buhari za su kama ka masifa, za su kama na Najeriya masifa. Ana za'in maganar zaɓe. Za su kama na masifa gyara mu kaga sun fara modernizing sun fara gyara. Yanzu inda suke harasin mutane mu a ƙasar Yorba nan. Wura ne ne in ka je a gefe guda sun aje shanu suna tatsa sun fara tatsa. Sun fara riƙe shanunsu. Kun fara yake kawansu yadda ƙasa ya kaka dame mu daga Allah da kamara kai kuma. Sun fara rike shanunsu yadda ya kamata a rike shanu wanda mu ma shugabanninmu da 'yan siyasarmu. Ta haka na ce wa Buhari alatta. Mutanen nan da su kawo mana ba za su kawo fitina. Yarmawa ke na yake mutanen kudu. Mutanen kudu. Za su kawo matsala a ƙasan nan da mutanen mu da suke ƙasansu. Na faɗa masa wallahi.
balai fils quoi, vous savez. Donc, il y a des règles qui ont non. Bah, car bah, un soumis là de ce qui est ma. Qui ont mal à couper que. Domine Kassani. Tu vois. Loka chinda. Madaran kake bada. Lita dari da hamsin. Loka chin sani yang kasa. Kawanan kasa na waje. Tana bada tisha tubu ishi. Allah. Shanu daban-daban rike saniyan daban-daban kiwo daban-daban ya zamanto kai da mai aikin banza duk ne domin ma in ka dauki wannan madara kana ba dan dan kama yana neman wannan madara wanda kake samu saniyan ka take baka 20 kai naka 150 ka san kana neman taimako taimako ka san yadda za ka yi saniyan nan ta baka madara isashe taimako in ya kama ka canza saniyanka ka canza kiwonka akwai document a provincial secondary school a provincial office na Adamawa 1952 ba yadda turawa ba su yi akan mu gyara aikin noman mu nan sarakunan su kowa ya ga ina gani akan cewa ana so a cire control nashi ga makiyayi wanda an mai da shi kamar bawa